To bari ki ji farkon zance da karshen sadaka akan soyayya. Na san wuyar so na san dadin sa ko ta ya zai juya. Akwai labari dole in yi gyaran murya. Yanda zance zai ta zuba a tsara bisa tarbiyya. Yau da gobe gonar ilahu cewa ya san ta gaba daya. Na gode Allah, na gode makagina da ka bani yar auta mai share mini hawayena, mai bidar muradina ta yi min da ba ta min barna. Da akwai gaban kauna ke zaki koya